sayyada sayyadata sayyada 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 sayyadata sayyada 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 sayyadata Rabbana Allah buwayi mai sama kai na sa a farko na taho bara nake yi na durgusa gani da koko taimaka ka bani sirrin nan dan naje na mika sako in yaban batuli ya bujini har da da zuciyata sayyada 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 sayyadata arayo salatukan nan da kai ka san siya ta'ala Muhammadin Rasulallah mai kyau da cikar kamala alihi ana sahabbai waɗanda ba su da kasala har da auliya kamar shagatita ciyalin gwanata sayyada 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 sayyadata kai da kai barhama barzo mai caza ruhi jalai shehana atiku mai san ka wuce dukan misalai cakabul fito yi sarki kana sha zuciyar mu dallai dan yaban ummi abun ku taimaka kuyi mana gata sayyada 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 sayyadata izil abdi maliki ai ya kamata ku fahimta girman bawa girman uba na wasu muna san sun karanta sayyidi mai caza ruhi ka wanke dadin zuciyata shehu tala da shagati birin sayyada taimako gata sayyada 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 sayyadata mun taho mun tuba hula mun cire takalmi gwanata za mu je gurin da nan ne a kiraban kowanne gata assalamu alaiki batul sanyin yin zuciyata taimaka ki ba mu kaunar ki dan mu je wasa fata sayyada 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 sayyadata yau abin kwarai na manya ne duk ku zo kukan tagata dai ado tana akan karagar nan dara buya azata kai tsaya ka dakata malam ba'awar yi a gabanta masu girma tun babu girma suke raban dukan sarauta sayyada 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 sayyadata shiga lafiya uwa ga uwa yar ma kin haskaka ta sannu kausar a dausayin ku ake shayar da mabukata sadika salma salima zuciyar magata taimaka ki tsarkake ta kisa sirrin ki a cikinta sayyada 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 sayyadata masu tambari a fadar Allah sai ya da batula kai da ke ruhin ma'aiki tamkar ki babu ya jamila ke ashi shine ake ke ce sirrin Allah ta'ala to ashe sirrin yana gunki sayyada ki yanta mata sayyada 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 sayyadata sayyada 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 sayyadata a fagen yabanki umma ba zan taba canza ra'ayi ba inda ku a zuciya wallahi ba ma yi fargaba ba duk abin da babu ku sai da wallahi ba da mu ba taimaka ki taimaka mu ziyarci madi na sayyadata sayyada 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 sayyadata zuciya tana ta kuna ko yaushe dare da rana yaushe ne za ta gamo da zubar nan da da suna umma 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 umma
mun yi bara zuwa Madina dan isar badagire gibiri maki kai musayyada ta sayyada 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 ta dukkanin waɗanda ke inkari kan yi malamata tahiri sun taka sarzan da babu ma fita gwanata kadarin ki umma sai dai gun walla ina fahimta da isar Hassan Husaini ki mun kashafi ki mana gata sayyada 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 ta kashifa ki yaya duka hijaban nan yake gabana ma'asuma mai mukamin dindindin aya Madina wacce rafu ke fushi da fushin ta buga na lafazina na shida ga shida sasirin kiyana sha zuciyata sayyada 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 ta la ilaha illa Allah batulikin wuce tunani dan abun da ni nake ji a kanki ya rikirkita ne so nake ki ambace ni da harshen nan ibzin lisani sai ki ce maso garan zo nan ka tsaya ne maka gata sayyada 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 ta domin maula ya shewa bil abbas ya salima domin maula ya shewa bil fatayin kiya makama domin maula ya shaga abban zaituna ya karima ki daɗe mu lullubi fatahi domin mu ma mu huta sayyada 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 ta masu san batula Allah ya saka kun biya ni dai sayyada ta kara himma ta baku daga abun bida dai sannan ta kara tsantsar so ko yaushe mace daidai me yaban shine Jamil bawa gumfa duma gwanata sayyada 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 ta ka daɗo dubin salati ilahu gun abin yabona da kawa cikar mukami da martaba a dare da rana alihi ka sa sahabbai da ba kamar sai a gurina auliya Husaina yabe su 'ya'yan gidan Zahra ubinta sayyada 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 ta sayyada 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 ta